العليم من الشيطان الرجيم. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الأيمان، فكفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة، فمن لم يجد فصيام 3 أيام، ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم، واحفظوا أيمانكم، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تشكرون. أعوذ بالله السميع العليم من الشر الشيطان الرجيم من حمزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وخاتم أنبيائه صلوات الله وسلامه عليه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Ubangiji ta'ala mai yawan ni'ima ga bayinsa ya arzata mu da samu wannan lokaci mai tsada, wannan lokaci mai albarka, lokacin da musulmin duniya suke ribanta da shi shine cikin wannan wata mai albarka, watan Ramadan. Yau muna wuni na daya, dare na biyu ga wannan wata mai albarka, watan Ramadan. Hijirar manzon tsira Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina shekara 1447. Muna fatan Ubangiji ta'ala da ta mu, kuma muna fatan Allah madaukakin sarki ya sanya mana wannan zama namu daga cikin ayyukan mu na alkhairi waɗanda suke karɓaɓɓu a cikin wannan wata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutane ba su taɓa taruwa ba a cikin ɗaki daga cikin ɗakunan Allah suna karanta littafin Allah, suna bayani a junansu illa nazala alaihim sakina wa ghashiyatuhum rahma wa afatihum malaika wa zakarahum Allah fa indahu. Wadannan abubuwa guda hudu gaba daya, kowanne shi ɗaya daga cikin su babban ni'ima ne ga musulmi a ce ya same su. Duk lokacin da mutum ya kasance ɗaya daga cikin waɗanda suke tare a cikin ɗakin daga cikin ɗakunan Allah, a inda ake karanta littafin Allah ana bayani, to abu na farko shine Allah zai saukar da nasuwa a wannan wajen, kuma Allah zai saukar da rahama. Mala'ikun rahama za su kewaye gurin, Allah zai ambaci ɗaya bayan ɗaya ga mutanen da suke gurin. Allah ya saba daga cikin masu samun wannan gajiya. Ci gaba da karatunmu da aka saba na tafsirin Alƙur'ani mai girma, musamman a cikin irin wannan lokaci a wannan wata. Mun dasa ne akan inda muka tsaya a darasinmu da muke yi na sati-sati a kowace ranar Talata na wato markazin da'awa da kitabu suna alafa ba salafu salih. A irin wannan lokaci mukan dawo da karatun nan a irin wannan lokaci. Haka yau za mu tashi ne cikin wannan dai sura mai albarka, suratul Ma'ida, wanda darasinmu na baya mun tsaya a aya ta 89 ko? Yau insha Allah za mu tashi aya ta 90 daidai. Allah ya ba mu ikon fahimtar hukunce da yin aiki da su.
فليتفضل مشكورا بسم الله. يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون؟ وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول واحذروا فإن توليتم فاعلموا أنما على رسولنا البلاغ المبين. Ubangiji ta'ala ya yi kira ga muminai domin ya ba su doka da oda akan waɗansu abubuwa da ake a zamanin jahiliya wanda har a yanzu ma mutane suna nan ba su gushe ba a kai. Allah ya shiryar da mu. Babu shakka wannan tana daga cikin ayoyi da suka sauka akan hannun shan giya mataki na uku wanda shi da mataki na ƙarshe, wanda a zamanin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya je madina giya tana daga cikin abin da galibin mutane kowa yana korawa, kowa yana ɗan ɗanawa, kuma akwai abubuwa da dama wanda suke faruwa a cikin shan giya wanda dukkan nutsatsun mutane baya burge su. Diya daga cikin sahabbai ba sa shan giya irin sai na Abubakar tun a jahiliya, da irin shi karan kanshi jagoranmu shugabanmu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tun a jahiliya ba sa shan giya. To giyar nan tana da matsala sosai. Abinda ake cewa giya shine ma khamar akal, abinda ke bugar da hankali. Duk abinda zai bugar da hankali, mutum mai hankali lafiyayye baya ta'amuli da shi. Tsakanin mutum ya zo yana shan kayan maye to daman hankalin nashi rigege ne, shikenan za ta tatar da muje sai a ci gaba da kwalewa, in ba a yi sa ba kuma al'amari gaba ɗaya rikici. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya magana akan son zuciyarsa a masa wahayi, ko da abu baya masa ba zai iya hana mutane ba sai in Allah ta'ala da ya haramta da abu. To an ce sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu shi ya tsaya yayi nazari, ya ce ya kamata a ce Allah ya saukar da wata doka wadda za ta hana mutane shan kayan maye, wadda za ta hana shan giya, domin ya daga cikin mutanen da Allah madaukakin sarki ya musu baiwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wata al'umma illa a cikin ta akwai muhaddisun, waɗanda mala'iku suke magana a bisa harshen su. In hala akwai shi a cikin wannan al'umma ta inji manzo Allah ta fa innahu Umar, shi ne sai na Umar. Babu abin da Umar zai ce ina ma abu kaza ya zama kaza illa sai Allah ya goyi bayan shi. Tamkar mala'iku suna magana a bisa harshen shi. To lokacin da sai na Umar ya ainihin irin wannan tunani da wannan guri nashi mai albarka, idan ma Allah ya saukar da doka akan shan giya, to sai mutane suka zo suke tambaya akan ita giyar nan ma wani matsayin ta addini. shine da Allah madaukakin sarki yace yasalunaka 'anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u lin-nas wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Ubangiji ta'ala da yaga mutane suna yawan tambayar manzon Allah kan hukuncin giya, sai Allah ya ce masa ya Rasulullah yasalunaka 'anil khamri wal maisir, mun ji mutane suna tambayar ka akan hukuncin shan giya, abinda zai bugar da hankali, da kuma hukuncin caca, kowane irin nau'i na modi ko kuma caca, suna tambayar ka hukuncin wannan. To a wani lokacin Allah bai haramta musu kai tsaye saboda mutane sun yi dumu-dumu da abin. Idan an ce a ce kai tsaye haramun ne, da babu shakka mutane da ya ba su kai labari ba, amma sai aka fara ruguza ta ana rage mata kima da daraja. Allah sai ce ka gaya musu kulfihi ma dangane da abin da shafi shan kayan maye ko kwarewa ko shan giya, to ismun kabirun, akwai zunubi babba. Haka duk mutum mai hankali yana da santar abin da zai kame babban zunubi, sai dai babban lada.
to tun daga wannan lokacin da aka ce akwai zunubi babba to duk masu hankali lafiya hankali sun ja da baya akan shan giya. Amma sai ka ce wa manafi'un nas, akwai amfani ga mutane. Yanzu dan giya zai sha giya ya zo zagi mutane ce ku rabu da shi solar yayi so ne, wanda wannan zagi inda ya yi shi ba cikin giya ba to babu shakka ba za a iya daga mashi kafa ba mai rungume da makamantan irin wannan. Dan caci zai zo ba shi ko sisi amma ya zo ya tashi da kuɗi da yawa, kawai shi ne amfanin ba na amfani da wuce wannan. Kai zage-zagen ka ce ku kyale shi dan giya ne, ya sha giya ne, ko mutum ya zauna wani abu kamar zan ɗauki mataki sai a ce to amma wani a sai ta ya sha bane ta haba shi yasa na gani kawai suke nan sai a bashi uzuri, bakin amfanin giya kenan, ba ta da wani amfanin da ya wuce wannan. Amma akwai zunubi babba, kenan duk mutum mai hankali abin da aka ce akwai zunubi mai babba to yakan yi nisa da shi. To Allah ya ce wa yasu ma akbar min nafa'ihima, wannan zunubin da take da shi ita giya da tata shine mafi girma akan amfanin da suke da shi, amfanin baya da yawa. Haka kenan duk mutane masu hankali tun daga lokacin sai suka da kafa daga shan giya. Amma akwai wanda sun yi dumu da abin har yanzu ba su bari ba. Sai na Umar ya zo a karanta mashi wannan aya sai ce kai har yanzu dai akwai sura. So yake a ce wata aya ta zo wanda za ta hana shan giya kwata-kwata. Ana cikin wani yanayin sai aka samu wani ya shaye kub. Tun da ba ce haram ba ce ko? Kuma sai lokacin sallah sai ya ja mutane limanci. Kuma sai ya zai wata katobara a cikin limancin nasa. Wasu malamai sun ce ya karanta qul ya ayyuhal kafirun, da yarko ya ce la a'budu ma ta'budun, sai ya ce ni ma a'budu ma ta'budun. Da yarko ya kore wa kansa bautar abin da kafirai suke bautawa, sai ce su ba ya gaya wa kafirai ba muna bautar abin da kuke bauta. Kaga an samu matsala ko ba samu ba? An samu matsala kenan. To daga wannan katobarar ta faru sai Allah ya karo doka akan shan giya. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ce أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا. محل الشاهد يزو الله يا أيها الذين آمنوا كذا هل يزو giya suke sha amma da dahu billahi bi ismil iman, shi Allah ya kira su da sunan masu imani. Ba za ka kore musu imani ba dan can an ce tana da zunubi babban zunubi baya cire mutum daga cikin musulunci. An gane ko in ba dan haka batun da an ce tana da ismul kabirun kuma sun sha da ba a kira su ba ya fi ladina amanu. Amma da ke ayyuka tobara sai Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya gwada da kuka imani la taqrabu salata wa antum sukara, da dai kai wani ku ya kusanci sallah a yayin da ya sha giya yayi tatile su, to kai ya kusanci sallah. To kaga ita kuma giyar ne idan mutum sha da sallah za ta sake shi ba. Yanzu idan ka sha tramol, idan ya sha dai ko idan ya sha tramol ko ya sha wiwi ko ya sha biya kita musu ma da yan kwayoyin nan masu, ka san ita giya kala ce. Duk abin da ke bugar da hankali giya ne. Akwai wanda za a sha a yi shiru ba magana, ya yi kumke da ya haɗu. Akwai wanda in ya sha wata kalar kai gani ke kuwa mahaukaci ne, in ka zaka magana dai ma dariya ya yi bulmushi kawai, ina yake ba gane ba sakare ne ma kai, ita bakin amfani da za yi. Akwai wanda in ya sha surutu kuma za a rike a yi ta surutu kawai. Wani ma da ya sha tana tumaki suna kwance tsugun da ya ce to ina kwanan ku da barkan ku da dare, ai abin da ta bashi kenan. To duk da yanda nau'in yanda take tana bugar da hankalin mutum ne a lokacin da yake cikin maye. Shi yasa Allah ta'ala ce to duk lokacin da aka wayi gari kuna cikin su a hirkin ku kusanci sallah, to tayi mutum ya sha bayan azhar la'asar ta yi ko ya sha bayan la'asar magariba ta yi. Hatta ta nan ba ta koyo Allah ce har sai kun san me kuke faɗa. Yanzu da yazo cewa tumaki barkan ku da dare, ai ka san da sabon da ke faɗi ba ko yawwa kaga ya samu matsala. To shi ne Allah ya ce kada ku sha giya, wato ku zo ku ce ku yi sallah kuma har sai lokacin da ta sake ku kuka san abin da kuke faɗa. Kada ku rabi ibada ta sallah alhali wa antum sukara, kun sha abin da ya sa ku so kun yi maye. Hatta ta'lamu ma taqulun, har sai kun san me kuke faɗa. Kaga wannan shine mataki na biyu. Tun daga nan gurin masu hankali da ce to in ku an ce idan ana cikin maye ba za a zo a yi sallah ba, to idan ka sha wani lokaci za ta saka ka, idan barin ta yafi amfani. Kaga nan gurin ma galibin mutane masu hankali
sun bar giya sai wayanda suke ta zo musu kuranak kake ce komi ku ga abin yadda ake gaya yawa kuronik me kira za mu ci da Hausa ta musu illa sosai ta zama musu bala'i ta zama musu kansar in ba ta shiga jikinsu in ba da ita ba sa iya rayuwa da yawa waɗansu suna samun kansu haka nan sun samu shan da ya sigara wanda in ta kama mutum fa ta rage kan lokacin da zaka bar sai ka samu kanka cikin bala'i zafin kafa ciwo mara dalili saboda me ta riga ta shiga jikinka ta zama kansar to da yawa wanda ta riga ta shiga jikin nan nasu su ne suna dan sha mataki na biyu bai sa sun barta ba sai da aka zo mataki na uku to wannan shine zamu karanta ubangiji ta'ala har yanzu bai kore su daga matakin masu imani ba nan ma sai ce ya ayyuhal ladina amanu kaga da ma nadahum lami bi ismil iman Allah ya kira su da sunan da masu imani duk da mataki na biyu ba su bari ba har yanzu Allah bai ce ba ya ku kafire shi yasa aqidal ahlus sunna wal jamaa ba kafirta mutum saboda saban Allah mutum da yana shan giya ba za ka ce mashi arnan banza ba ko dan ya sata ko dan ya yi zina ko da ko ya mutu akan zinar ya cikin mashin Allah tunda ba mutu yana shirka ga Allah bane in dai yana da aqida ingantacce akwai tauhidi har yanzu yana a matsayin shi na musulmi gashi suna shan giya amma Allah ce yayi walladina amanu ya kwada doka imani sai Allah ce musu innamal khamru kun ga giya ma khamal aqal duk abin da ke bugar da hankalin mutum wal maisir kun ga tata wal ansar kun ga akwai wani dutse wanda ke gindin Ka'aba wanda mutane suke zuwa su yanka akan shine ake ce al ansar kamar suna ganin wani guri ne wanda suke iya neman kusancin Allah ko kuma kusancin gumakan da suke bautawa tunda ba Allah suke bauta ba to wannan duk Allah ya zaba shi a cikin matsayin shan giya kaga giya bala'i ce inda aka daidaita ta da ainihin waɗanda suke bautar wani Allah mushrikai wannan shi sai ga ganin tana daga cikin ummul khaba'is duk wani babban bala'i mummuna to giya ita ce uwarsa shi da wani malami yake ta yana mamakin yadda ake hana shan wiwi da hodar iblis amma kuma ake hana ta shan giya a gwamnatance ko ba gane ba sai ka bude shago ka sa giya amma da za ka bude shago ba ka kasa da wiwi to ya ce me bambanci duk abin da ya ce za su sa giya in an sha ba za ta sa ba za ta sa malamai suna kawo wata kissa Allah wa alaihi sa'ati yana ga daga cikin manyan malaman su zo da ita wata baiwar Allah ta samu wani malami irin su bayan na masu ibada wanda ba shi wato ba ko lokacin zaka iya ganin shi ba kai ka zo da wani dan yaro haka ta kwakwasa mai kofa ta ce malam na zo ne neman fatawa akan wata mas'ala kaga malami yana zuwa neman fatawa ko to shikenan ya ce to bismillah ta ce a hira mutsa kusa da kai kai da takeice in takaita muku kissa wannan kissa ba rufi ya ce a lokacin da ta samu ga ita ga malam shi ke nan sai to yanzu abin da take so ta zo da abu guda biyu ko ya aikata ɗaya ko ta yi mai sharri ta ce ya neme ta ko ya yi zina da ita ko ya kashe wannan yara ko ya sha giya abu uku ne shi ke nan ya kalli nauyin zina ya kalli nauyin kisan kai kaga a hankalci da aka yi zaga to ai mafi saukin da a ɗan kurba ko wata kuru ba da yi kawai salihi na mana ya ma kishe mutum ina za ka sa kanka balle zuna yayi a ɗan kurba ɗan kawai yayi ayi asiri fari to da yaga cikin uku na mafi saukin da ya ce to ba ɗan kwab ɗaya da haka ɗan taɓa da ta ba shi kwab ɗaya da ya taɓa aka ɗan taɓa sai ce ƙaro ta ƙara mai ya ce ƙaro dai ta ƙara masa yayi su kub yanzu shi ke nan sai ce to zai rasu amfani da ta ce a sai dai in ka kashe wani yaron ya ce wannan kuma ne kawai ya shaƙe shi ya kashe yanzu kuma yami ya auka mata kaga ya duka ukun gaba daya me yasa saboda ya fara ta ummul kaba'is shi yasa kuke ganin yan kidnahun suna amfani da mi da kwayoyi miyagun kwayoyi su da giya din barayi yan sara suka yan kwanta yan daba yan kwacen duk wani alloba a duniya da za a ga mutum ya zama bai zama ba wannan yanayin nashi sai dai amfani da abubuwan da zai buga da hankali a lokacin za ka samu mutum yana yanka ɗan uwanshi musulmi ɗan uwan nan shi da la ilaha illa shi kuma yana Allahu akbar kika sa akwai kwaya ko ba haka ba to da Allahu akbar
manzala ya ce ban kana akiru kalamu la ilaha illa da kallal janna kai kana yanka mutumin da zai shiga aljanna kuma kana Allahu akbar kaga amma ita wannan giyar ko kayan maye ne sha ya bugar da hankali gane ke ko aka ba komai bane ba yasa barawo ba zai iya tsallaka gida ya dira gidan da ba nashi bai yi sata sai ya kwale yana ganin ba abu da zai faru saboda galibi hankalin shi ya riga ya gushi shi kawai burin da yasa a gaban nan shine kadai yake gani me zai biyo baya oho zai zo shi gidan mutum bai sani ba wuka gare shi mutum zai dira ba bindiga gare shi wane ne shi kawai da shiga zai yi kuma ya shiga mi yana so kawai bukatar tafiya a kowane irin hali duk wani abin bai ya sani sai da miyagun kwayoyi to shi yasa Allah madaukakin sarki ya tattara waɗannan abubuwan da ake sha a matsayin kalmar bahaushe ɗaya shi ne ka ce musu giya ne Allah ta to kun gaisu wadan da caca kowane irin nau'in caca da irin waɗanda suke bautar gumaka ko yanka da sunan waɗansu aljanu da sauransu duk waɗannan Allah madaukakin sarki ya tattara su ce rujusun min amalin shaitan wala dukkan su waɗanda datti ne sai daga cikin ayyukan shaitan abu ko aka ce ake shaitan da shi kenan ta faru ta kare sai Allah ya ce mi fajtanibuhu ku nisance su ku nisanci kayan maye ku nisanci caca kowane irin caca kale-kale ne feminijar ne wanda ake da a wajen su kuwa dawaki wanda ake yi tsakanin kulab da wancan kulab din in za su buga balo ai to kai ya ne in kulab din ya ci nawa kasa ai mu za mu ci ku ai mu za mu ci ku to shi ke nawa kasa ni na sa kaza kaga da mata ce ku duk waɗansu nan datti ne sai daga cikin ayyukan shedan Allah ya ce fajtanibuhu ku nisance su la'allakum tuflihun ko za ku samu rabauta a wajen Allah ashe wannan na nuna duk wanda ya dawo akan shan giya abubuwa na kayan maye bai bar kwalewa ba yana shan giya a rayuwarsa ko shi dan tata ne ko shi mutum ne mai ainihin tsaye-tsaye da tsaye-tsaye idan ya sake ya kora zuwa ga Allah bai tuba ba wannan na nuna bashi da rabo a wajen Allah kasa na ce fajtanibuhu la'allakum tuflihun ku ne sance su mai yiwa za ku rabauta saboda duk mutumin da ya sake ya mutu da kayan maye a cikin cikinsa ai ya shiga uku ubangiji ta ba zai sha da shi giyar lahira ba kun gani ko yana daga cikin kayan daɗi kayan shaye-shaye da Allah ya zana a cikin alƙur'ani na su karara daga cikin abubuwa guda hudu akwai giya Allah ba za ka iya karanta mana mathalul jannati allati wu'ida al-muttaqun fiha anharun min ma'in ghayri asin وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربهم كمن هو خالد في النار وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم. هذا ubangiji ta'ala ya ce mana kwatankwacin aljanna da aka tara dawa masu takawa Allah ka samu daga cikin su aga sai ya zaro ya ce fiya ana harin min ma'in gairi asin a ciki akwai waɗansu ƙorama idan baka san yake ne mai ƙorama ba waɗansu irin automatical ɗin kan famfo ne kasa akwai wani famfo da nasarar ko in ka baka hannu sai mi in za ka ga lafiya zubo ruwa in ka janye sai mi sai ya ɗauke idan ka baka kwaf sai ruwa ya zo idan ka janye sai ya ɗauke to wannan an kwaikwayi wannan anharun ɗin ne na aljanna an gane ko to akwai ruwa a ciki gaira asin ruwa ne wanda baya gurɓata Allah ta'ala ya ambace shi da ruwa ne kawai don ka gane amma sai Allah kaɗai ya san irin abin da ya tarawa wannan abin sha ɗin na daɗi Allah ka samu kun kwaɗo wannan ruwa a gane ko wa ana harmimi bayan ruwa sai Allah ya ce mi akwai labanin wani irin madara wanda za a iya ce maka madaran ne don ka fi ganewa amma a duniya ɗin babu wani nau'in abin sha irin shi madara ce ta ɗanyi kwaikwayo da kamanceceniya da ɗanɗanon wannan abin na sha shi yasa ya daga cikin addu'o'in da manzon Allah ke duk abin da ya ci sai wa Allah godiya ya ce Allah ka ba mu abin da ya fi shi amma idan ya sha madara fa sai wa Allah godiya ya ce Allah ka shar da mu kwatankwacin ta saboda babu sama da ita abinci to dan Allah ya tare da madara ne a gidan aljanna banda wannan sai ya ce mi a cikin wannan aljanna akwai wato khamarun
lazzatul lisharibin ko asalin musaffa ne akwai giya wannan giyar sai Allah ce mai daɗin sha ce ga mashaya me yasa wannan giyar ta duniya ba ta da daɗin sha ga mai shanta daman da ka sha kafin ka shiga su kai zai rika dan ciwo sai ga ido ya dan fara canzawa ya wani tsawo tsawo jajaja baki baki ko ba haka ba sai ga an shiga cikin wani hali to amma waccan giyar ita Allah ta'ala ce lazzatul lisharibin mai ɗankaran daɗi ce ga mai shanta Allah ka samu kwankwaɗe ta a wallahi na so ga yana kula wannan giyar a tarar da mu mashawa a gaya ce waccan da gaskiya ko ba haka ba mu samu mu kora Allah ka ba mu wannan giyar ta aljanna dan to duk wanda ya sake ya mutu da wani ɗan guntun abin maye a cikin cikinsa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ba zai shayar da shi giyan nan ta aljanna ba akwai yana jin tsoron kala waye gari aljanna ma baka shiga ba to in ka shiga aljanna zai hana maka shan giya yanzu kamar da nake so in sha cikin nan kuma an ce wa fiha matar tahil anfus a cikin ta akwai duk abin da ranka yake so to Allah kuma hana ka sha alama ce ta kila aljanna dai kila ba da kai a ciki ba shi yasa annabi ce ba za ka sha wata giya ta aljanna ba saboda ka mutu da wani dan guntun abu na maye a cikin cikinka shi yasa ta kuma mutuwa ba ta sallama ba ta sinyal yanda ka san kiran salula kawai sai da ka ji ya shigo haka mutuwa take shigowa mutum to kana je kai ka sha kayi tatil ko ka kware ka sha wannan yan abubuwan guda uku ake sha ko hudu ma ana ga mashayin ba sa nan balle su gaya mana ko to su da sun sani ne ka gani kana je ka sha wata kwayar ka a cikin shisha ita ce ajalinka kana je ka sha tramol ka sa kai yaya za ka yi ranar tashin alkiyama annabi ya ce ba ka shan giya aljanna tana yawa ba za ka shiga aljanna ba ne an dan sakan ya maka ne haka yan uwa mu ne san duk abin da yake bugar da hagari da wani kayan maye yan uwa duk duniya babu wani abu wanda Allah maɗaukakin sarki ya tsinewa mutum 10 akan shi sai giya mutum 10 aka tsinewa albarka tun daga yin ta har zuwa saida ta a cikin hadisai ingantattu Imam Ahmad Imam Al-Sunna ya zo da hadisi daga Abdullahi dan Umar inda Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ta'ala ya la'amci giya ita karan kanta Allah ya tsine mata albarka lokacin da zaka sha abin maye ko ba menene inda zai sa ka kai su ya bugar da hankalinka to wallahi ka san wannan abin Allah ya tsine mishi albarka zaka sha shi ka san ko idan ya shiga cikin gaba kai ba albarka ɗaya kenan kaga an la'anci giyan ne ta fuska guda 10 ita na farko aka la'ance ta kuma aka la'anci mai shanta a gane ko wanda ya sha giya ya san cewa lokacin da ya sha giyan nan Allah ya tsine mishi albarka a bisa harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ba za a gane ba duk wanda ya sha wani abu wanda zai yi su ya yi maye to lokacin da zai sha kin nan ya sani wannan abin da zai sha kin Allah ya tsine wa abin albarka kai da zaka sha abin kai ma Allah ya tsine maka albarka a bisa harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine annabi ya ce wa sharubaha da mai shan abun maye din shi ma Allah ya tsine mishi an samu bigo wasaqiha da wanda ya shayar da shi ko ya kirkira ta kamfanonin da suke kera kwayoyi miyagun kwayoyi da suke sa maye to dukkan su gaba ɗaya su masu wannan aikin ma'aikatan da suka sana'anta giyar ko da burkutu wannan ko da wani irin abu ne aka harhaɗa wanda ya harhaɗa abubuwan aka sha aka yi maye shine na ukun da Allah ya tsina albarka wa mahamuna da ɗan dako wanda aka ɗoruwa a motar shi daga wancan ƙasar zuwa wancan ko daga wancan gadon zuwa wancan ko a motokin shi ko a barokin shi ya tura ko a keken shi duk wanda ya ɗauko kayan da ake sha a yi maye ya yi bikiran ya yi dakon shi ko dalilin da wannan dakon da ke na kayan maye Allah ya tsine maka albarka yasa kake ga masu fataucin miyagun kwayoyi sun fi kowa samun makudan kuɗi amma ƙarshen su baya kyau a ƙarshe za su cika da talauci ko da rabin jiki ko da wani hatsari ko da haukacewa baka taɓa ganin ɗan mogal da ya zamanto dila ake cago dila a ya gane dila ko an ce wannan dila ne fa inna lillahi wa inna wai ga hukumomi masu yaƙi da fatocin miyagun ƙwayoyi amma sai kuma ga mutum an san dila ne ya ga zaɓar gaskiya ke ba me yasa ba za a fadda shi ba idan ba a samu masu sayarwa ba ta yana a samu mai sai to wanda ya kokari ya yi dako ya kawo a kan shi ko abin awon shi in dai ya san wannan abin ana ci aibaye ya daga cikin na uku ne ko na hudu daga cikin wanda Allah madaukakin sarki
ya tsine wa albarka. Da aka yi dako aka kawo sai ba'iha wa mutaqwa mai sayarwa da wanda ya sayo, wanda ya sayar da kayan maye Allah ya tsine mishi albarka a bisa harshen manzon Allah, da kuma wanda ya siya. Kaga shi mashayin nan ai tsoro ba inuwa ba ɗaya bace ko na farko abin zai shakin da Allah ya tsine mishi albarka, shi da ya sha Allah ya tsine mishi albarka. Ai da sha da ya sayo ko inda ba kyauta aka bashi ba, to nan mahallo Allah ya tsine mishi albarka. Kafin ka yi maye la'alla sai ka samu tsino na Allah ɗauri bayan ɗauri guda 3 a kanka a lokacin da ka samu kai so da Allah bai riba. Wata riba mutum ce a duniya ba na tara a lahira, kana cikin tsinon ubangiji tabaraka wa ta'ala. Mun samu tsinanu guda nawa? Guda 5 duka akan shan ne, akan kayan maye. Sai aka ce wa asiruha wa mutasiruha, da mutumin da ya tace giyar da wanda aka tacewa. An gane ko? Dan ai waɗansu abubuwa ne ake haɗawa ko a sarrafa su sannan su zama giya. Don haka duka waɗansu suna cikin tsinon Allah. Sai aka ce wa hamiluha wa mahamula, da mutumin da ya ɗauko da wanda ya ɗora mashi, duk waɗannan suna cikin tsinorwa ubangiji subhanahu wataala. Da haka yan uwa abin nufi a nan gurin duk abin da yake kayan maye ne to sai da shi haramun ne. Sannan ka yi aiki a ma'aikatar da ake haramun ne. Shi da malamai suka ce idan ka electrician ne, idan ka san shago ko gida za a sayar da kayan maye kada ka je ka musu aiki. Mai waya da za ka shiga cikin wannan tsinuwa. Idan kai mason ne, metro mason ya ke jami'a Hausa magini, duk gidan da ka san gidan giya ne ko shago ne za a sayar da giya ko kayan maye, to kada ka je kai wannan gidan. Idan kai architect ne wanda zai yi zaben gidan ko wanda zai dora duk wani abin da zai iya zamanto an sai da kayan maye a gurin, to idan ka sake ka je ka kai aiki a gurin da sunan kai ma'aikaci ne ko da lebur kai, to kana cikin tsinon ubangiji subhanahu wataala. Ba wanda zai rabi inda za a sayar da kayan maye da sunan ba da gudunmuwa ko yin abin ya tabbata illa sai ya zama cikin tsinon ubangiji subhanahu wataala. Haka ya kamata mu nisanci irin wannan. Haka Allah ya ce fastalibu la'allakum tuflihun, ku nisanci waɗannan ababen mai yiwa idan Allah madaukakin sarki ya karbi ko da kuna yin kuntu ba, Allah ya ce to shi za ku samu babbar rabo. Allah ya samu daga cikin masu rabota. Sai Allah madaukakin sarki ya bayyana dalilan shan giya. Wani umarni ne yake zauwa daga shedan. Abin da ke sa mutane suna zama to ƴan modi ko ƴan caca, shedan ne yake musu wannan umarnin. An gane ko? Shi Allah ya ce inna ma yuridu shaytan, shi kuma abin da shedan yake nihi da mashaya, ɗan kwaya ko ƴan caca, so yake karkashin wannan abin da suke yi na sana'ar tasu an yunki a bayyana kumul adawa. Allah ya wato shi shedan so yake cusa wata adawa tsakanin ku. Shi sa kake ganin gidan shaye-shaye nan ayi fada an kashe mutum, an caka ma wannan wuka, an maru wani haka. In dai kai dan kwaya ne ko dan giya ne, dole wata rana ka samu kanka cikin wannan matsala. Yanzu da aboki za a je gurin a sha kuma a watsi da zage-zage. Kila ba a sa makami. Duk wani abu da yana iya faruwa. Haka bangaren tata, duk yadda kuke da mutum in kuna tata to sai an samu kun samu matsala. Dan yanzu da kudin shi ke ka zo ka da kudi ka cinye, ta yaya zai soka? Ka cinye da kudin shi gaba daya. Ka gani? To da haka duk waɗannan shaidan yake sawa don da jefa adawa, kiyayya da gaba tsakanin waɗanda suke yi. Shi da Allah ta'ala ce inna ma yin shaidan an yi gabe da kuma adawa ta wal bagaba. Abinda shaidan yake nufi ya jefa keta da gaba a tsakanin mashayan giya da 'yan caca a cikin lamarin alhamdu wal maisir, shan giya da caca. Kuma hallau yana da manufar shi guda, wasu dukkan an zikirin Allah wa sala, ya tushe muku ambatan Allah. Da ya ga dan giya yana ambatan Allah, ina ruwan shi ma da ambatan Allah, ba ruwan shi da ambatan Allah. Shi ya yi son da in ya shakin nan ya samu wani music, wani miza mai daɗi, ko ba haka ba, ya yi tsayin gwade. Amma ba za ka da mutum ya sha giya ba kuma ya zo to kun bari ya saurari Qur'ani, ba ta zama ya zikir, ba da dan caca ina shi da ambatan Allah. Shi dan caca fa shi kanshi yana so yana bayi, za ka samu shi ya rike wata kalma daya yana ta yi ba tare da ya sani ba. In ta yi zafi ko ba ka zama tsaye ta ba,
wai wani yaro da mamasa suka wuce da umminsa suka wuce gurin yan tata ko yan dara ne masu kwada-kwada ana hamkin nan an gane ko to sai yaro ya kalle su ya ce mama ya ce amma baba baya wannan sun ji ba shi ke daga wai yaro ya ce baba baya wannan wai yaro ya ce baba shi baya wannan aka ta mata kalmar kuma ka gani ko kai gaskiya wanda ya ce amma baba baya wannan ya san ba abin kirki ba ne to wannan ya kuma abin da zama su darasi kalmar aka ɗauka ake ta yada ta kawai da ita ake yi kaga ashe su ma wannan abin da suke yana bugar da ni da hankali shi sai Allah ya gama tata da ni da ke kai ba mutum ya tsoho ba idan ya saba irin tata da ta kale kale ta koyi Niger wanda doki a France wallahi duk yadda kai su ya ji ya ciro ya zai ciro in yana da kunya ba sai koya a jihu ya zo hau kuta ya ce lemo katon lulitinsa kuma shi kenan sai ga an dako da kira ake abu nan sai yaro inda zai kama wannan biyu ce ko uku ce lambar wannan haka saboda ya saba su yayi abubuwa ne duk suna bugar da hankalin mutum Allah madaukakin sarki ya raba da su to shi ne Allah ta'ala ya ce shedan dan ya hana musu ambatan Allah wa yasuddukum an zikrillahi wa an sala dan ya tushe ku daga ambatan Allah ko irin nan ambatan Allah ya kuma hana muku yin sallah daman dai an ce kar a kusanci sallah a lokacin da ake cikin maye to shi ma dan dan caca yana da wahala ya ji kiran sallah kila ma ladan ya kiran sallah a ko a ce wannan ladan ya yi kiran sallah wancan ladan ya yi ta yi kawai shi kenan hala kare ba ta bara tashi ayi sallah ba shi yasa Allah ta'ala yake cewa fa hal antum muntahun wai shin har yanzu kun bari ko ba ku bari ba sai na ubar da karanta mishi wani aya sai ce to alhamdulillah in ta haida hauna yanzu daga nan shi kenan mun bari an ce lokacin da wannan aya ta sauka garin Madina kai da titunan suka cike da giya ko ina hudu ta ake ana watsarwa yanzu an je matakin ƙarshe duk wani wanda yake mai imani da Allah tunda Allah ya ce rijisun min amrin shaitan ba sa ƙara amfani da ita suka yi fito da abin suna watsar da shi shi yasa muna kira da mashaya giya da yan tata irin wannan lokaci mai albarka wa'azi ne kamar saukar aya ne shi ne watan Ramadan duk abin da ka wuni kai awa 10 ka amfani da shi a shi ka iya barin shi a duniya ka zura lafiya saboda mutum ya ce to ai ni ba zan iya bari bane ba ya kai ka bar shan nono mahaifiyar ka ba abin da same ka wani tana kayan mai abin da ke buga maka da hankali to da haka ya kamata yawa ni na ga mamaki ka ga mutum har da ɗa ko ɗiya kuma yana shan taba ba ma wancan abubuwa ba na mai abin kunya ne dan duk yadda sakarci yake da sakarci da sakare baka taba ganin mutum ya kunna taba ya meka ɗan shi da ya ko ka taba gani saboda an san ba abin kirki ba ne wani malami yana darasi ga ɗalibai sai wani yaro daga hannu ya ce wai malam idan baban mutum ya aike shi sayan taba ga kazai to shi malamin kai ya bada amsa ya shiru sai wani yaro ta daga jangon ya ce malam wai baban mutum zai sha taba wallahi baban mutum ba zai sha taba ba ƙarya ne ba wai ya ce ya kware ku ba zai sha taba kun gane karatu shi wani baban shi na shan taba shi sa ya damu shi ko jama'a baban shi bai sha sai ki gani ya za a ce baban mutum take wani baban mutum kai wallahi baban mutum ba zai sha taba ba da haka shi abun kunya ne ga uba a ce yana shan sigari ma balle ya rika shan sholusha ko wiwi ko fodar iblis ko wasu kwayoyi miyagun da za su iya fitar da shi daga cikin hankalin shi kai da zaka bada tarbiyya ai kai baka da ita a inda mutum ya shan kayan mai da Allah ya tarbiyya take to ya ga ba ta tarbiyya ko dan shi kaga da shay la yutihi da haka abun kunya ne ga musulmi a ce gashi har ya fara aihuwa bai shiga cikin hankalinsa ba kuma ya shan kayan maye da haka Allah madaukakin sarki ke cewa fa hal antum muntahun kenan barin shan kayan maye da tsafe-tsafe da camfe-camfe da caca duk yana daga cikin biyayya zuwa ga Allah shi yasa Allah ta'ala ce wa Allah wa ati'ur rasul ko ku yi wa Allah da'a akan barin abin da yace ku bari ku bi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan abin da ya umarne ku da hada ku abin da Allah ta'ala ya hada wa ma ta kuma rasul ku zo wa ma da haku an fantahu duk abin da manzo zo muku da shi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce ku yi riko da shi abin da aka ce annabi ya hana kuma ku hannu haka Allah ta'ala ya ce wahadaru ko ku kaurace waɗannan abubuwan fa in tawallaitum idan kuka juya baya bayan nassin alqur'ani da sunnan manzon Allah sun haramta muku shan kayan maye da tata da abubuwan da ka sabu canfe da tsafi to fa alamu ku sani cewa annama ala rasulil balagul mubin ba abin da ya rage wa manzo illa ya isar da sako a bayyane
annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanar sako ballaga risala wa nasaha lil umma ya sanar sako zuwa ga wannan al'umma ya musu nasiha gaba daya yanzu kuma dukkan mutumin da ka gaishe ya shan kayan maye wallahi ya san wannan abin haramun ne ba ma kayan maye ba hatta sigarin nan zaka ba shi ya cewa shan ki banza barin ki banza ƙarya yake ya san shan ta ba banza bane mana ko da komai ne zai asarar kuɗin shi ka ɗauki kuɗi ka tunna masa wuta kai ka san ka zama ɗan uwan shi ɗan ka zama almubazzir innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin duk mai almubazziranci ba da almubazziranci ka ɗauki dukiyarka mafi karamcin daraja a kuɗi ka sanya shi hanyar abin da bai amfane ka ba duniya da lahira wannan shi ne almubazziranci da kaya ka zama ɗan uwan shi ɗan to mutumin da yake shan taba a wuri ne yake ƙonewa da kuma zai cutar da lahiyar shi ga zai cutar da mutane su ji warinta wani a masallaci ma za a ga ya shigo sau yana warinta ba mala'iku da suke tare da shi suna cutuwa ba wani mutum illa tare da shi akwai mala'iku akwai rakibun atid akwai kiramin katibin kana cutar da su banzan Allah sai su rike cewa duk wanda ya ci albasa ko tafarnuwa kai ya zo masallaci sai ya gyara bakin shi fa innal mala'ikata domin mala'iku suna cutuwa da abin da ke cutar da ni dan adam to kai ba ma an hana cin albasar da take halal da tafarnuwa take halal dan kal mala'iku su cutu ya kuma sigari kaga ya kamata a ce mutum mai hankali bai sha sigari ba Allah ta'ala ya shirya da mu sai Allah mu dauki sigiri ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما طعموا إذا ما اتقوا وآمنوا وعملوا الصالحات ثم اتقوا وآمنوا ثم اتقوا وأحسنوا والله يحب المحسنين. شيكا a lokacin da aka saukar da wannan aya mutane suka bar shan giya kwata-kwata musulmi idan munafukai tun mai imani da Allah ya bar shan kayan maye to sai wasu suka ɗore tunanin to wane da wane fa sun mutu suna shan giya ko yaya ne matsayinsu an gane saboda duk mutum mai imani yana tausaya dan uwan shi da ya riga shi yanzu doka ta zo an ce wanda abin haramun ne wanda ko ya shauta ba kila bata ma sauka ba ya sa kai to wanda yasa suka zo suke tambayar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya rasulullah yaya ne mutanen da sun tafi fagen yaki an kashe su wasu kuma sun mutu akan gadansu wasu kuma wani hadari ya ritsa da su amma kuma ba su tuba daga shan giya sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa law quruma alaihim la taraktumuhu kama taraktukum da an haramta musu su ma a lokacin da suke raye da sun barta kamar yadda kuka barta idan hukuncin kuɗi ne da su ku kaddara sun mutu to da a ce lokacin da suke raye an ce musu giyar nan haramun ce da sun barta kamar yadda kuka barta ashe matsayin ku da nasu duk ɗaya ne a wajen Allah yadda kuke tubabbu a wajen Allah su mami a wajen Allah tamkar sun tuba suke dan ba a ce haramun ba ce a lokacin su da sun barta akwai abubuwa da dama wanda sahabbai sukan yi tambaya irin su yawa daga cikin sahabbai sun mutu lokacin da ake sallah zuwa Qudus ana kallon Baitul Maqdis ta fuskar alƙibla yanzu lokacin da aka juya alƙibla zuwa game ana kallon ɗakin Ka'aba wato na Makka shine matsayin alƙibla suke tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wani sun mutu alƙiblar su ba Makka bace ba suna kallon Qudus ne me matsayin su Allah ta'ala saukar da ayoyin su ba kan Allah wal yudu imanakum na rabbil nasi la raufur Allah baya tozartar da imaninku ashe shi Allah yana kallon abin da ke cikin zuciyar mutum ne shi yasa ku rika bin mutane uzuri idan kaga mutum yana saba ma Allah yi kokari ka gane da shi mai yiwa in ya gane wannan abin laifi ne tsakanin shi da Allah wallahi zai bar shi sama da yadda ka bar shi a ba mutane uzuri babban matsala ga mutum a ce ya san abin nan ba daidai ba da kuma zo ka aikatawa in ka taba ce a to kabarin ka daban nawa daban in ka ce ka ji tsoron Allah ta ya ce tsoron Allah a zuciyarki shi kuma ba shi a cikin zuciyar inda zuciya ta ji tsoron Allah da bai saba ba Allah ba domin manzo Allah ya bada wata fassara ga zuciya yace a cikin gangan jiki akwai wata tsoka kwara daya idan ta gyara jikin gaba daya yayi me ya gyaru in ta bata duka jikin ya bata sai mai ita zuciya to shi zuciyar nan ta ɓaci ne babu tsoron Allah a cikin ta shi yasa yake saba ma Allah da a ce zuciya ta tsoraci Allah ba zai saba ma Allah ba shi yasa a kowane lokaci idan an ga mutum yana abun ba daidai ba kokari ake a ganar da shi
a fahimtar da shi. Idan ya fahimta shi kenan wannan ganewar da yi ta zama kafara akan abin da ya na baya lokacin da bai gane ba. Ko da gane ba, duk abin da kake na saban Allah a matsayin baka sani ba, ran da ka san wannan abin ba kyau, in Allah ya ba gamdakatar ka bari, to wannan abin da kai a baya dukkan su Allah ya goge shi, an shafe shi, an mayar da tarin zunubin ya zama lada sakamakon sanin da kai a yanzu. Shi yasa ilimi babbar falla ce ga bayan Allah. Har kullum ka je kai zaka samu karuwa ta ilimi a rayuwarka na addini, saboda so da zaka wani abin da kake yi bai da kyau, sai ka ji an ce maka kazan nan bai da kyau. Daga wannan lokacin da ka san bashi da kyau shine kafara akan wancan abin da ke na baya. To shine Allah madaukakin sarki yace laisa alladhina ko bai zama to laifi ba ga waɗannan wanda suke sun yi imani da Allah kuma sun yi ayyuka nagari fi ma fa'ilu idza ma taqaw wa amanu, akan abin da suka ci ko suka sha na kayan maye a da, a yayin da suka ji tsoron Allah suka yi imani da Allah kuma suka yi ayyuka kyawawa. Allah ta sun mattaqaw wa amanu, sannan suka ji tsoron Allah suka yi imani, sun mattaqaw wa ahsanu, suka ji tsoron Allah suka kyautata ainihin ibada, suka kyautata rayuwarsu. Allah sai ya ce wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautatawa. Allah ka samu daga cikin masu kyautatawa. Sai Allah ta'ala ya ce يا أيها الذين آمنوا ليبلونكم الله بشيء من الصيد تناله أيديكم ورماحكم ليعلم الله من يخافه بالغيب فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. daman shi mumini kullum yana cikin jarrabawa ne daga Allah. Shi rayuwarka gaba ɗaya ka ɗauke ta mai jarrabawa ga abubuwa da dama suna kewaye da kai wanda kana da damar ka amfani da su, amma saboda Allah ya haramta sai ka kyale, sai ka bar su. Kila an maka darakta ko DJ ko an maka minista ko an maka wani babba a bangaren wata ma'aikata ko ga haƙƙoƙi na mutane, kai kuma kai kake da inci a kansu. Kaga idan baka ji tsoron Allah me za ka yi? Sai ka ce to ai da akwai da aka ɗaure ta a gindin magarya ai za ta yi kiwo. Sai ga ba ruwanka da haramcin taɓa cin dukiyar gwamnati ko kuma ka to wannan jaraba, wannan matsayin da Allah ya baka aka mallaka maka kai abin da kaga dama da wannan abin, ba mai ce ma komai, wannan jarabawa ce. Mu'mini ba su kushe ba, kowane lokaci Allah ta'ala yana jaraba su. To daga cikin babbar jarabawa da Allah madaukakin sarki yawa mu'mini a lokacin, duk wanda da ke harami, an sa harami ko idan mutum ya umara ko aikin haji akwai farin kyalle da zai daura kuma ya yafa. To da ka shiga wannan haramin ba kai ba farauta, ba kai ba kashe namun daji, ko da kana ganin su barkatai ko ina. An ce wannan aya ta sauka ne a shekarar da manzo Allah ya taho wato yin umara ta Hudaybiya, wanda ake sulhun Hudaybiya bai samu ya kai can ba ko. To Allah ya jarabi sahabbai lokacin da namomin farauta wanda ba su taba ganin su labarin suke ji, sai ga su kawai ko ina suna yawo a cikin su da hannu ma suka shaƙi, amma kuma an riga an dauki harami. A wani lokacin kuma hanyar a cira ba a ƙoshi wace ce farauta. Gashi kuma duk abubuwa na farauta wanda sai an sha wahala ake samun su, yanzu ga su kawai a cikin su suna yawo. Allah ya jarabe su ne da wannan dan ya ga sa kiyaye dokokin shi ko ba za su kiyaye ba. To kai ba a cikin rayuwarka sai ka rika cin karo da irin abubuwa irin wannan. Daga wani abu gashi haramun ne, amma Allah ya jarrabe ka gashi kusa da kai, kuma ka iya murtsake shi kai amfani da shi ba kowa ba bai sani ba. To ya kamata ka dauki a matsayin jarabawa, ka kame ka ji tsoron Allah, ka san Allah ta'ala yana tare da kai, ka zama mai ihsani. Kaga can ba Allah ce wallahu yuhibbul muslima ma al-insan an ta'budullaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Wannan shine ihsani. Duk abin da zaka yi na ibada ka rika yi kaman kana ganin Allah gashi gaban ka. Dan baka ganin Allah, shi Allah yana ganin ka. To shi Allah ta'ala ya kira mu ne akan cewa zai jarraba su. Wata irin jarraba ce zai musu? Za a jarrabe su da abubuwa na farauta, abinda sai an sha wahala za a same shi. Yanzu gashi yana yawo a cikin su kuma ba yanda za su yi da shi, su taba shi kuma sun saba ma Allah. Shi da Allah ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wadanda kuka imani, la yabluwannakum Allahu bi shay'in, ubangiji ta zai jarrabe ku da waɗansu ababe. Daga cikin abubuwa shi ne mirasa da akwai namomin farauta wanda gashi za ku gan shi cikin ku ta dalu aidikum, da hannu ma salim alim sai ku kama su. Kila wasu ɗiya ne, wasu ma ba ɗiyan bane, amma suna yawo, ba sa gudu, ba sa jin tsoron ku, kamar gabarewa ga kai ga ita kawai baka kama ba, kuma kana buƙatar ta. Ga zomo, kai kuma mahaukaci ne, ga tuje, ga duk waɗansu abubuwan da ake farautar su, ga jimuna, ga duk abubuwa ga su nan,
a lokacin da suna cikin bukata kuma ga su da hannu sa iya kama su da hannunsu wani ma ku da kuma mashin ku kwa iya caka musu mashi ku kashe su da akwai abin da in ka kama shi da hannu akwai matsala ko amma ka amfani da mashi ka gana bai da shi ka yanka shi to dukkan su waɗannan abin sai da aka waye gari ga su suna yawo a cikin su ba yadda za su yi Allah ya ce ya haka ya alama Allahu man yakhafu bil ghaib dan Allah ya ga wa zai ji tsoron Allah a boye wa zai ji tsoron Allah a fake ku diba ku gani mutanen annabi Jalut mutanen annabi Dauda su kawai an jarabe su za su je yaki kawai aka jarabe su da rashin ruwa da ishirwa kuma sai ba su labarin to a gaba za mu tarda ruwa amma wannan ruwan kalkusha duk wanda ya sha ruwa ba zai ba gaba daga nan falaysa minni wa man lam yat'am fa innahu minni wanda bai sha ruwan nan bane zai wuce yaki tare da ni yaki da za a je ishirwa ta kama ku sai kuma dan yaki yace ga ruwa a gaba za mu tura duk wanda ya sha sai dai ya koma gida ka san ragowta zai ai Allah raka taki gona ko ba haka ba da ban shi sai yake kuma sai ya sha ruwan shi yawwa wanda bai sha ba shine za a wuce da shi to shikenan sai Allah ya kawo su yace illa ma nabitar fa garfata bi sai dai wanda ya dan kamfata a hannu ya kurba ai ana zuwa malam da suka tarda wannan ruwa la ilaha illa basharibu min kowa sai ya sa bakin shi yayi tisha suka cikin su makil illa qalilan sai ya kada cikin su kamar cikin mutum 1000 wajen sojoji 600 ko 700 sun sha ruwan yanzu ya za yi za su koma ne kaga sai rage musu karfi ko yanzu suna tsallaka ruwa kuma sai ga waccan rundunar Jaluta ga su gaba da gaba kace ai na la ta kasa lalo bi Jaluta jirodi ina mu ina waccan rundunar Jaluta ai ta mu ta kare kawai a gani amma waɗanda suke da yaƙini sai suka ce ni a ba haka bane كم من فئة قال الذين يظنون أنهم ملاقوا الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين. ولن suke da yaƙini cewa za su haɗu da ubangijinsu ko an je yaƙi ko ba dai ba mutuwa zai ita mutuwar nan ba gurin yaƙi ba da ake yin ta kada ko a gurin yaƙi ne in dan ga makabarta duk gurin yaƙi ya kashe su wani akan garin shi waye mutu wani yana cin abinci wani a kasuwa wani a gurin aiki yawa akwai wani ba Allah ba shi ba da ke zuwa fa kawai ya rufe yana da ɗabi'ar in ya zo kafin a fara isa ogani gurin shi ya dan sha lufton ya jika lufton a ruwan zafi ya ka sukari guda 3 ya aje kawai ya sa kai shiru mutane suka zuwa suna uku sa ba su bude wai da aka ce kai a wurin ta aka bude ta kai kawai sai ka sha kujera haka ya sa kai ga lumtun din ya jika ta kari ga sugan bai zuba ba ka tafi haka ita mutuwar nan ba sai an je wata yaki bane to su wanda suke da yaqini suka ce ina kan min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kasiratan bi iznillah da yawa akan samu wata yar jama'a yar kadan sai ta ci nasara akan mai yawa da uzurin Allah dan Allah ya tarda masu hakuri haka kuma haka ya faru yakin ba a ma sha wahala ba annabi da Allah an ce lokacin shine mafi kankanta a cikin sojojin shi ko gara bai da salda ne zero ne kai wani dutse yace daukar ni sai ya dauke shi ya rike yace to da an ji an fara babata kawai sakanni yana zuwa ko ne sake shi ashe wannan bam ne ashe nuclear ne kawai sai dai san babban Allah ya murkushe shi ya wargaza shi fa qatala Dawud Jalut shikenan annabi da ya kashe me ya kashe babban kumandan arna shikenan yaki ya watse sai Allah bai tukuici da samun mulki da annabanta wa atahu Allahu al-mulka wal hikmata ko wa allamahu mimma yasha shine Allah ce wala la dafa'u Allahi an-nas ba'dhu bi ba'd la fasadat al-ard alayi halin jarrabawa yan uwa ka sa a kanka ɗaya take da shimfiɗa ka da barci kullum idan ka tashi ka sai ka koma ko inda ka so kai barci sai ka jami sai ka koma kan shimfiɗa ka to inda kana so ka rayu da imani kullum sai kana cikin jarrabawa daga Allah Allah zai ta jarraba ka to shine Allah ce war li'alam malakafu go dan Allah ya gano su waye masu jin tsoron sa a fake kenan ta hanyar jarrabawa Allah yake bayyana da bayinsa masu tsoron sa da haka duk lokacin da ka shiga cikin jarraba kai hakuri ka sani cewa ba abin da yake dawwama na daɗi ko na wahala wucewa zai kuma ash-shaja'atu sabrus sa'a idan ka ga mutum ya zama jarumi to wani dan hakuri ne dan lokaci kaɗan a nan ne ya zama jarumi sai Allah ta'ala ce ba ni ta da ba da zalika duk wanda ya ta'addanci bayan haka ma'ana ya wuce gona da iri ya tsallaka daga halak zuwa haram ya tsallaka iyakar da Allah ya tsaida shi Allah ya ce farahu azabun alim ranar kiyama yana da azaba wanda take ma'abociyar radi da haka Allah ta'ala ya kare mu
abinda muka yi da Allah ka ba mu lada kuskuren Allah gafarta mana subhanakallah bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh